Wa zai taimaka mara galihuwa rayuwa, Allah zai biya shi lada marar addini. Rayuwar duniya tausayi yayi kaɗan, dubi in yara bisa kan titi suna bidar agaji. Ba uwa ba uba ga yawan fargaba, ibtila'i idan ya hau kansu babu mai tsayawa ya ji. Ba mai faɗa da su ji ko ina za su je, babu wanka jikinsu yayi kirci duba ga kurarraji. Al'umma ku yawa gaji na cikin gida har waje, ku gyara hali ku rungume 'ya'ya su fice cikin raɗaɗi. Ƙarami da ni kafin girma a gida an kaya da ni, an kai ni can inda ba dangi na ba mai kula da ni. Babu abinci ko tufar ɗinkin sawa na 'yan zamani, za kira ni ɗa wanda Muhammadu baba na so kaya da ni. Domin biɗar karatu ga yunwa za ta kayar da ni, ga matsalar rashin lafiya kuma san ba mai yi mini magani. Almajiri amin agaji wai Allah shi zai ciyar da ni, wani da ranar zuwa gida daga yau har jibi ko baɗi. Wa zai taimaka marar galihuwa rayuwa, Allah zai biya shi lada marar addini. Duk inda babu danginka ba mai so ya share kukanka, wasu gasu nan da 'ya'yan a gida nauyinsu ba su sun ɗauka. Ka tashi ba uwa suke shiyar mamanka ita da babanka, ba ta bidar karatu sai talla da kaki kuma ta maluka. Al'umma mu sanya lura da haƙin Allah akan mu mun ɗauka, kyauta na rabbi ne ɗaya ba mu kalli bashi ya koka. Ilimi game da tarbiyya dole mu bashi kan ido mu saka, karmi shi har zuwa girma al'umma domin mu amfana. Wa zai taimaka marar galihuwa rayuwa, Allah zai biya shi lada marar addini.